Do you go to the library often? Kana zuwa ɗakin karatu akai-akai? Yes, I go there every weekend. Ina zuwa duk ƙarshen mako. What do you do at the library? Me kake yi a ɗakin karatu? I read books and study. Ina karanta littattafai da yin nazari. Is the library big? Shin ɗakin karatun babba ne? Yes, it has many shelves of books. Yana da kantocin littattafai masu yawa. What kind of books are in the library? Waɗanne irin littattafai ne a cikin ɗakin karatun? There are novels, science books, and history books. Akwai littattafan labarai, kimiyya, da kuma na tarihi. Do you need a library card? Kana buƙatar katin ɗakin karatu? Yes, I have my library card with me. Ina da katin ɗakin karatuna a tare da ni. Muna sayar da littafin koyon Turanci da Hausa na waya, mai ɗauke da darussa guda 100 masu sauƙi na koyon harshen Turanci. Kuɗin littafin Naira 4,500 ne. Idan kuka sayi littafin za mu tura muku da littafin ta waya, sannan za mu tura muku da bidiyoyi guda 100 na darussan da suke cikin littafin. Idan kuma kuna buƙatar shiga ajin koyon harshen Turanci ko Larabci ko Hausa, to za ku iya yi mana magana ta WhatsApp.